Wace ce Fadima? Wace ce Fadima? Wace ce Fadima? Wace ce Fadima? Rabbi na sa wani galibi. Wace ce Fadima? Biyu haka ban arziki. Wace ce Fadima? Dan na jabal huda raziki. Wace ce Fadima? Za a yabo na zam hazika. Wace ce Fadima? Matsayin nabi sadiki. Wace ce Fadima? Dafa'i ka ƙara ni. Wace ce Fadima? Mai tsaye ban diyar al'amin. Wace ce Fadima? Wacce da santa ne ake min. Wace ce Fadima? Mai rafi ar-Rahman. Wace ce Fadima? Take na take ya ummi Aiman. Wace ce Fadima? Shakti jani mai ɗarika. Wace ce Fadima? Ban iya gogorin umminka. Wace ce Fadima? Yarda da ni ka ja nukunka. Wace ce Fadima? Mai taya goga mai daga ka. Wace ce Fadima? Mun darasanta mun kasanka. Wace ce Fadima? Barhama sannu baba. Wace ce Fadima? Mai girman ka ban san shi ba. Wace ce Fadima? Ban ce maka Allahu ba. Wace ce Fadima? Amma shehu ban san ka ba. Wace ce Fadima? Yarda na san ka in ci gaba. Wace ce Fadima? Dangi na ku dan dakata. Wace ce Fadima? Domin za mu gaida datta. Wace ce Fadima? Yau ƙaunar ka mun rike ta. Wace ce Fadima? Biyu ƙara ban irinta. Wace ce Fadima? Ruwan nan da ƙara shanta. Wace ce Fadima? Salamu alaiki zinariya. Wace ce Fadima? Salamu alaiki masumiya. Wace ce Fadima? Sannuwar dukan duniya. Wace ce Fadima? Wane ne ya san aliya? Wace ce Fadima? Sallahira da nan duniya. Wace ce Fadima? Sannu farin cikin zuciya. Wace ce Fadima? Da saki da duk kulliya. Wace ce Fadima? Komai sai da ke na koya. Wace ce Fadima? Ke dafa in duniya. Wace ce Fadima? Ke ne da ke zuciya. Wace ce Fadima? Amshin gashi nan bayyane. Wace ce Fadima? Amsar na cikin mutane. Wace ce Fadima? Fadima ne abin sirri ne. Wace ce Fadima? Kuta daga sunanta ne. Wace ce Fadima? Wanda ya so ta aina ta ne. Wace ce Fadima? Saidi Abdullah kakanta ne. Wace ce Fadima? Na Amina kakarta ne. Wace ce Fadima? Annabi Daha babanta ne. Wace ce Fadima? Na Khadija umminta ne. Wace ce Fadima? Shurafa'u ƴaƴanta ne. Wace ce Fadima? Kuma aljanna mata ki ce. Wace ce Fadima? Dan ƴaƴanki sirrin ta ce. Wace ce Fadima? A hakan gaba ce ku ce. Wace ce Fadima? Duka cikin su ba tarkace. Wace ce Fadima? Dan haka kan sai na furunce. Wace ce Fadima? Kuma Jibrilu ma naki ne. Wace ce Fadima? Domin kwa fadanki ne. Wace ce Fadima? Komai gashi nan bayyane. Wace ce Fadima? Dan ya zo ziyarar ki ne. Wace ce Fadima? Ai domin ya gaishe ki ne. Wace ce Fadima? Sai ya tarar da sallah kike. Wace ce Fadima? Sai ya dan sallake. Wace ce Fadima? Dan ya daɗe dukan fiffike. Wace ce Fadima? Ya ji nauyinsa za a ɗauke. Wace ce Fadima? Ashe komai batula da ke. Wace ce Fadima? Jahannama ta aduwanta ce. Wace ce Fadima? Dan su ne kawai tarkace. Wace ce Fadima? Ni dai sai da ke dai fice. Wace ce Fadima? Amma siya banki an tabbace. Wace ce Fadima? Ko a tawassali ke na ce. Wace ce Fadima? Amma haka batulu ban san ki ba. Wace ce Fadima? Sannan na ban ganki ba. Wace ce Fadima? Gashi Madina ban je ta ba. Wace ce Fadima?
Mustapha wace ce Fatima ummi an fato ɗaya ba wace ce Fatima shehu Haruna namu baba wace ce Fatima dan Allah ke mun maraba wace ce Fatima kun saurari wannan yabo daga bakin almajirin ummi Ammatu rashin jagoranci sai da Abubakar dan neman ƙarin bayani 081 38 45 70 54 Allah ya kara mana ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam wace ce Fatima wace ce Fatima wace ce Fatima wace ce Fatima